Watan Ramadana ya zo ku tashi mu nemi lada. Watan Ramadana ya zo ku tashi mu nemi lada. Watan Ramadana ya zo ku tashi mu nemi lada. Allah mun ka fara Shi ke bada baiwa, kuma in ka gode Allah ya yi daɗawa. Roƙo muke Allah mun daga hannuwa, ka yafe zunubanmu domin dan Amina. watan Ramadana ya zo ku tashi mu nemi lada. Watan Ramadana an yi ta ne don ‘yan tabaye, to sai mu kama bauta zafi da sanye. Allah ka dube ni duk laifin da na yi, malas mai waka ka sa karni balaye. Sadaka da kyautatawa Ramadana ya zo, a gurin ibada mu zamo masu nuna ƙwazo. Mai jannati ne ake kira da gwarzo, Hawwa'u ai wanka kun Allah nake hamdala. Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Dare a cikin watan Ramadan raya shi ya fiya, azumin da babu sallah cikin baya karfiya, kuma ba da yin bari salati gun nazifi. Mai bege na cika jike magana da kowa. Komai ka nema ciki zai zo a sauki, matuƙar kana ibada ko da a ɗaki. Mu yawaita roƙo gurin Allahu sarki, Salma Zaria nake gode ma ilahi. Watan Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Yawaita yin sadaka da zaka ga talakawa, da karatun ƙur'ani mu dinga yin tilawa, mu dinga yin zumunci gaba sai mu bar muwa. Abubakar Bule da na godiya ga ilahi. Kan sanani mu roƙi Allahu ya ba mu sauƙi, mai danna zuciya shine nan sadauki. Ka riƙe kai da sharri kai yaƙi, Usaina on gasmiyo haka na ga yafi. Watan Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Mu sai butocin sallah mu kai su gurin ibadi, mu sai Qur'anai mu kai su gurin ibadi, mu da zakka cikin lamarin ibadi. Sarki ne nazifi na faɗa da ƙarfi. Ɗan huta mi alola lokacin sallah yayi, domin mu samu jam'i kar mi yi sanyi. Allah yana sane da dukkan abin da mun yi, libabati lips na yi hamdala ga Allah. Watan Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Watan Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Watan azumi wata guda ne a cikin watanni, lada na aiki cikin sawa ne dubanni. Mata maza mu dage Allah na gani, dan dufan ala ne kiran maza da Watan mata. Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Shi azumi nishaɗi yake samarwa bayi, shi ne ibadar da ke sa rai a sanyi. Duk wanda ke yin shi bai yawon bulayi,
ss mu yo azumi da daɗi. Mata mu kama kanmu a gida mu zauna, mu kula da sallah istighfar yan uwana. Allah muke wa bauta a dare da rana, sabon nazariya na yo baitukana. Watan Ramadana ya zo mu tashi mu nemi lada. Mu kama baki da jikinmu ‘yan uwana, mu daina cin naman juna ba hiyana, mu ɗau ɗabi'u na manzo mai gidana, majazubin Fatima na ma'akun ji suna. Wani har da mu Ramadan wasu basu